cikin nutsuwa a waye ba na yin wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya da tunanina ai da ni da ke ba zaɓawa. Kaji mai gida a bar dai tonawa. Kinke ba kya san zama da kowa na yarda. An ce kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida. Amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga shi yasa duk sanke ba na dubawa. Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa. Ki dai na zancen ƴan yara, domin ni dai kin san da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni ko ban iya ramawa. Ka rama ni da kai tsawa ta ka kwaɗewa. Gidana duk da abinci nan bayan kewa, ruwa an shaida duram na ka tarawa. Tufafi dukkan wata guda na kaɗin gawa, kawo miki dan gudun zubar mai ɓatawa. Saniwa ma zai zuga ni in zama kamawa. Fada ba dan huce, kiran nan kin san kun baki ce ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je baki ta kance, abincin ci na ko sai kin so kika girkawa. Ina koshi kuma kuɗin gida na ka aikawa. Kika amsa ne, yau na gane nufin ki so kike faɗi saɓa min. To shi kenan duk abin da zan yi kice amin. Yau zan mutu lallai garai fi zan komawa. Kama mutumin in ka tafi miji zan sakewa. Baka san wasa kamar ni ya za a ce da kai na kasa insa. Abin da kai yi min da sabaran nan shi yasa, amma komai ya wuce a bar ma hangawa. Haba, na gwada kin kawai dar ramawa. Amma ka shan maci zuciya ta zautu, to shi kenan zo mu je mu zauna miyu. To ba komai ai a yau falawai ya kyautu, inganci abinci da ɗan ruwa don walawa.
kusa latti yau, maza je ka haka ya taimaka wanka ko? Isauri. To. Alhaji ko sallar asuba ma ba a tashi an yi ba. Alhaji. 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 Kai ko Alhaji ba ka rabo da